بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيو بيو جوات رمضان هجرة منذ صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوى قرم مدينة شاء جوات رمضان هجرة منذ صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوى مدينة دبو إيرة دريو دار بعين ده هدو واندي دي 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 بيو جوات هدو ميلادية دبو بيو دا أشيرين دا أكو ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma a cikin suratul baqara har ila da muna cikin tafsirin aya ta 44 wacce muke fassarata ko muka tafassarata har zuwa ajiya inda Allah ta'ala yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun wanda yake ajiya mun fassara wannan gabata afala taqilun ajiya kenan muka dauko bayani na malamai da kuma kasa hankali zuwa kashi biyu akwai aqlu idrakin akwai aqlu rushdi muka yi bayanin cewa binda Allah ta'ala yake nufi da wannan hankali shine aqlu rushdin ba aqlu idrakin ba sannan muka nemi taimako na ainihin malamai wajen nuna cewa ba lalle bane dole sai ka hanu daga abin da kake hani a kan shi ko ka aikata abin da kake ainihin umarni a kan shi sannan za ka yi wa'azi muka yi bayanin wannan ko kana yi ko ba ka yi lalle ka yi wa'azi muka ce wajibai ne guda biyu kowanne yana zama kan shi dan dai bai samu ba bai rizum ta shi ma dai a kore shi bai hukunta wannan wanda yake mun kasa mutane wajen umarni da aiki mai kyau zuwa gida hudu muka yi bayanin wannan sannan muka zo da magana ta Ibn Kasir akan haƙiƙanin me ayar take nufi sannan muka zo da magana ta ainihin al-Imam as-Sa'idi shi ma da bayanin haƙiƙanin abin da ayar take nufi duka dai muka yi bayanin wannan ajiya yau za mu dora bayani dai akan aya din har ila yau nan ayan adunkuli gabaki dayanta tana mana nuni ne akan zargin mutumin da yake zai yi umurni da aiki mai kyau amma shi ba ya aikata ba ba umurnin bane aibi yin aikatawan shine aibi mun yi bayanin wannan aibo a karatukan mu suka gabata to wannan shi ya hukunta cewa ayoyin alqur'ani mai girma da dama da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam da dama sun zo da zargin mutumin da yake umurtan mutane da aiki mai kyau amma shi ba ya aikatawa ko ya hane su daga mummunan aiki amma kuma shi ya koma yana aikatawa shine dai wannan aya da Allah ta'ala yake cewa ayan farko da muka karanta yanzu a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun sirgi Allah ta'ala yake muka ce wannan istifhami ne litawbih wal inkar ya zo da farko ya zo a ƙarshe a ta'muruna an-nasa zargi ne na tawbih da inkari sannan da ƙarshe kuma zo da ƙarin zargi afala taqilun shi ma zargi ne a nawajen sannan da ayan alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun
ya ku inda suka yi imani me yasa kuke fadin abin da ba ku aikatawa me yasa kuke wa'azi kuke kiran mutane su aikata abin kirki ku ba ku aikatawa me yasa kuke ani hana mutane aikata mummunan abu sannan ku aikata sai Allah ta'ala ya ce kabura maqatan inda Allah lalle abin iya girma a wajen Allah an taqulu ma la ta'fal mala taf'alu ku dinga fadin abin da ba ku aikatawa ku dinga yin aiki ko kuma ku dinga anin wa'azi amma ba ku aikata wa'azi wannan abin yayi muni a wajen Allah subhanahu wata'ala sannan kuma da wacce aya da annabi shu'aib yake cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anahakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu ba ni buƙatar in saba muku zuwa ga abin da nake hana ku akai bana nifin in hana ku abu ni kuma injin aikata kawai ni abin da nake buƙata shine gyara gurgudan iko na gyara gurgudan iko shi ko nake buƙata ne shi nake so to shi ma wannan Allah ta'ala ya ƙara cewa masalul ladina humilat tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himar yahmil asfara misalun waɗanda suke dauke da at-taura sannan basu dauke ta a babin aiki da ita ba kamar misalin jaki ne yake dauke da kayan littafai ga dai kayan littafai a baya amma kuma bai amfani da abin da littafan suka kunsa to haka misalin mutumin da yake yin wa'azi bai aiki da wa'azin shi to wannan shine misalin da Allah ta'ala ya buga to haka nan ma hadisi na Imam Bukhari da Muslim hadisin Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu cewa ila li Usama bin Zaid aka cewa Usama dan Zaid radiyallahu anhu law ataita fulanan dama a ce ka je jan wani yana nufin Usman bin Affan radiyallahu anhu a lokacin da yake kan shugabanci fa kallamtahu ka je ka mishi magana dan akwai wasu abubuwa da ake ganin kurakurai ne ka je ka mai nasiha ka mai gyara kala sai shi Usama yake ce cewa innakum tarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum ku kuna ganin cewa ba zan mishi magana ba sai na zo na gaya muku sai na zo na jiyar da ku inni ukallimuhu fi sir ni da shi mu yi magana a sirce duna an aftaha baban la akuna awwala man fatahu ba tare na bude wata kofa ba ta inkari a bayyane ta yada laifin shugabanni wanda a ce ni ne farkon bude ta ba zan yi hakan nan ba dan yada ainin laifin shugabanni a fili a bayyane a cikin talakawa yana kawo tarzuma da yaki tsakanin talakan da annin shugabanni da ba sai na haka nan sannan ya ci gaba da cewa wala aqulu lirajulin inji usmani ken ni ba ni cewa ga ainin wani mutum inji usmani kenan an kana alayya amiran dan ya zanto shugaba a wajina innahu khairun nas yafi kowa alkhairi bi da kurakurai ba ka nake ni ban dauki usmani a matsayin mutumin da yake bi da kuskure ba ba abin da nake nufi ba ba'ada shay'un sami'tuhu min rasulullah bayan wani abu da na ji shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'ada shay'in sami'tuhu min rasulullah bayan wani abin da na ji daga wajen manzon Allah haka ba zai yi haka ne ba in ce wani mutum ma'asumi ne bai da kuskure ban san in ga laifin shi ba haka nake ba in ku kuna ganin haka ne ai ina mishi magana ni da shi ba tare da bayyana shi a gare ku ba kalu sai suka ce mishi wa ma sami'tahu yaqul me kaji manzon Allah na cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala yace sami'tuhu yaqul naji manzon Allah na cewa yuja'u bir rajul yawm al qiyama za a zo da wani mutum ranan tashi al qiyama fa yulqa fi nar a jefa shi a wuta fatandaliqu aktabuhu sai kayan cikin shi su nade shi fa yaduru ya dinga kewayawa kamar ya duru himar biraha kamar yanda ainihin jaki yake kewayawa birahahu a jikin turken shi har ya daura kan shi to shi ma kayan cikin za su fito zai dinga kewayawa yana daura kan shi da kayan cikin nashi fa yajtami'u ahlun nar duk dan wuta sai su taru alaihi akan shi kowa sai ya manta da azabar da ake mishi kowa sai manta da azabar da ake mishi daga cikin yan wutan ba suna ganin wannan mutumin azabar shi ta fi tasu sai su daina jin zafin azabar su sai su zo suna kewaye suna kallon shi fa ya kula sai su ce mishi ai fulanin ya kai wani ma sha'anuka me ke gare ka ne laisa kunta ta'muru bil ma'ruf ba kasance kana umurtan mu da aiki mai kyau ba wata nahana anil munkar kana hana mu daga mummunan aiki
kala sai yace kuntu amurukum bil ma'ruf na kasance ina umurtan ku kikkiawan aiki wala ati ni ko ba na aikata ba wa anhaakum anil munkar ina hana ku daga mummunan aiki wala ati ni ko ba na aikata ba wa ati kai ni kuma jin aikata haka wannan hadisi ne mai girman gaske kuma mai ban tsoro wanda yake nuni mutumin da zai tashi wa'azi ya umurci mutan da kikkiawan abu shi bai aikata ba ya hane su kuma ya je na aikata ba agwai cin ayyukan kawo duk suna zargi ne wannan zargin mun kawo ayyukan da hadisin nan ne baya tsaya akan banu isra'ila bane baya tsaya akan yahuda annasara bane kawai har wannan al'umma ta mu kamar wancan aya ya alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda allahi an taqulu ma la taf'alun mu ake magana ya alladhina amanu mu ake magana sannan hadisin nan shi ma mu ne da yake magana da sayyidina usman ne yake gaya wa waɗannan da suke ganin baiwa sayyidina usman magana yaushe za a ji an ce in an ga mummunan abu ai wa'azi an ga kyakkyawa ai wa'azi aikata shi ni kuma na ga sayyidina usman yana aikin da yake akwai kurakurai in yi mishi wa'azi bayan abin aljan manzo Allah sai ya kawo musu wannan aga shi kenan abinda hadisi yake nuni azaba ta fi tsanani ga mutumin da ya san abu ya yi aiki da shi azaba ta fi tsanani ga mutumin da zai umurci mutan da kyakkyawan abu ya hane su daga ani mummuna kuma shi ya je aikata ya aikata mummunan aikin bayan ya hane su ya ki aikata kyakkyawan aikin bayan umurci su azabar shi tana da girman gaske ran tashi alkiyama shi yake da wannan haka wannan zargi ne duk tufili misali ke da ake to wannan dabi'an da an banu isra'il haka ne suke ba su hane har abin ma ya kai banu isra'ila din ba ma umurnin su ki aikata ba har ya kai su ba sa yin hani daga mummunan aiki ba sa yi ba sa hani ba sa hani ake ko sun ga ana mummunan aiki ba sa hani akan mummunan aiki din wanda sai ara lallacewa kuma to wannan shine ƙarashe da ya rage mana ajiya na bayanin abin da wannan aya ta kunsa ko kuma tafsiri kadan daga cikin wannan aya din to a dunkule kuma yin muka saba abinda ayar take isarwa gare mu sakon da ake bukata mu fahimta a ciki na farko mu fahimci cewa Allah ta'ala ya zargi tawbihu ha'ula'i alladhina ya'muru bil-ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yansawna anfusahum zargin waɗanda suke umurtan mutan da kyakkyawan aiki su hane su daga mummunan aiki amma kuma su manta da kawukansu wannan umurni da suka bada ba su aikatawa wannan hanin da suka yi kuma su koma suna aikatawa an zarge su me yasa aka yi wannan zargi suka ce li anna zalika munafil lil aql domin wannan abu ya kore hankali yaushe ai dan adam a dabi'an dan adam duk wani abun alkhairi kan shi yake farawa tukun kafin wani sa kan shi sannan wani sa sannan duk wani abun da yake muna shi yake fara guduwa kafin wani sa tukun akai kafin ya fadaka da wani ya gudu to wannan kuma kyakkyawan abu kaga kyakkyawa ne shi ka umurce ne je kai baka aikata ba wannan ya kore ya saba hankali ya saba dabi'a ta dan adam dole a zargi wannan mutum sannan wa dabi'a dan adam ne duk wani abun da yaga abun cutarwa ne shine shi fara guduwa daga nan sai yayi kuwa kuma ku gudu amma shi yayi kuwa a gudu shi kuma tsaya a wajen wannan ya saba hankali ba hankali bane shi bisa Allah ta'ala ce afala ta'qilu shin ba za ku hankalta ba ba za ku shiriya ba ku gudawa abin da zai cutar da ku ku aikata abin da zai amfanar da ku sannan kuma yana mana nuni akan shiddatul uqubati man fa'ala zalika tsananin azabar mutumin da ya aikata irin wannan aiki irin azabar da Allah ta'ala zai mishi rashin wannan hadisi da muka karanta a yanzu hadisin Wa'il bin Hudrin hadisin Usman bin Affan radiyallahu anhu hadisin da cikin Bukhari sannan abu na gaba da zamu iya dai fahimta dai a cikin wannan aya cewa tawbihul alim al-mukhalif lima ya'muru bihi aw lima yanha anhu zargin malami wanda yake sabawa abin da yake umurni akan shi ko kuma yake sabawa abin da yake hani akan sa me yasa aka yi zargin malami anan nan wancan gabar muka faɗa ta farko nan kowa daga cikin mu ba lalle malami ba ai kowa daga cikin mu yakan umurni da aiki mai kyau yakan hani daga munin aiki gwargwadon fahimtar shi kowa na yi kana yi ga iyalinka kana yi ga yaranka kana yi ga abokinka
dukkanai to wani am to amma kuma anan sai aka kebanci malami an zarge shi zargi mafi girma me yasa suka ce li annal alima idza khalafa shi malami idan ya saba umurnin da ya bada kwanan da yayi hani akai aswa halal ya fi munin hali shi min al jahil daga an jahil saboda shi malami zaka tadda abun koyi ne ga anin mutane kuma ya karanta wannan aikin abun kirki ne kuma ya karanta wannan aikin mummunan aiki ne shi shine cewa antum tatluna alkitab alhalin kuna karanta littafi haga muni aikata wannan mummunan aiki dai ya aikata shi akan ya san haramun ne sannan kuma in aikata ne dai ya aikata shi ne akan ya san cewa wannan abun ya dace ya aikata shi ba akan jahilci bane shi haka ya fi mummunan hali shi akan wannan sannan kuma wannan dabi'a ce ta dan adam haka dan adam Allah ta'ala ya kage halittar mu cewa malami idan ya saba abin da yake wa'azi akan shi ya fi samun tsananin zargi akan jahili za ma ka ta daga magarin mutum in ya ga malami yayi abin da shi fa yana aikata abin yana aikatawa amma malami in ya aikata sai ya gina zargin malami din ya zaka aikata irin wannan alhalin kai malami ya zaka yi wannan alhalin kai malami sai ga yana zargin shi kana zai koma musan kuma abu na gaba da zamu iya fahimta sakon da yake cikin aya din ayin da ta sauka ne ga anin banu isra'ila al-ibra bi umumil lafzi la bi khusus sabab duk da haka dai zargi ne yazo ga banu isra'ila tawbihu bani isra'ila zargin wa'annan al'umma banu isra'ila akan cewa annahu ummatun jahala al'umma ne su jahilai hamqa kuma wawaye sannan kuma ma'abuta bata dan mutumin da ya san abu har ma ya kira wani ya aikata ya san munin abu ya kira wani ya nisance shi amma kuma shi bai iya daga cikin wannan abu guda lalle wannan mutum ya fada cikin jahilci kuma yana da wauta shi yasa Allah ta'ala ya ce afala taqilun shin ba za ku hankalta ba shin hankalinku ba zai dawo cikin jikinku ba ku zo ku aikata wannan abin da kuke umurta aikata ku nisanci abin da kuke hani akan shi an bin wannan ku sannan kuma abu na ƙarshe na kusa da ƙarshe shine cewa anna man amara bil ma'ruf aw naha an munkar min hazil umma wa lam yaf'alhu mutumin da ya umarni da aiki mai kyau ya yi han daga muna aiki daga cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa fihi shibahum min bani isra'ila lalle akwai kamanceceniya na banu isra'ila tare da shi yace li anna hadha da abu wannan shine dabi'an su ne wannan abu da hakan shi ma ya dauko dabi'a yan dabi'an banu isra'ila yahudu da annasara yayi wa'azi da abu bai aikata ba ye hani da abu kuma yaje ya aikata dabi'a shi ne wani sai abu na ƙarshe shine cewa annat tawbiha wannan zargi da Allah ta'ala yi bi sabbi tarkil fi'l albir saboda dalilin in aikata wannan kyakkyawan aiki da mutum ya umurni da shi ba wai saboda dalilin umurni da ani albirrin bane amma mutum wannan da mun bayani jiya ba umurnin bane abin zargi a'a kai umurnin kai ka aikatawa ka gyara wani kai kuma ka kona kanka ka tsamun daga halaka kai kuma kana halakar da kanka ka tsiratar da wani kai kuma ka baka kanka a cikin halaka wannan shine abin zargi dama a dabi'a da Allah ta'ala dabi'ance mu kanka kafin wanin ka ko addu'a za a yi ta kirki ka fara yi ga kanka sannan kai wa wanin ka tukun haka ake bukata to wannan shine dai addu'ule abinda wannan aya take mana nuni take karantar da mu kuma akwai abin tsoro a cikin ta kware da gaske an fahimci wannan ko Allah ta'ala ya taimake mu akan aiki da abin da muke wa'azi akan shi muke hannu akan shi duka ake malam bismillah wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in na'am aya ta gaba diddai tana da magana ne akan banu isra'ila abin da yasa banu isra'ila din nan
sun yi umurni suka ce abu manzon nan na ƙarshe su suka ibin shi suka ce abu littafin nan sai ibin shi suna tunanin shugabancin su da kuma abin da suke samu na duniya to sai Allah ta'ala ba su magani bayan zargin da Allah ya musu mun jawo hankalin su cikin harshe mai taushi cikin lallashi أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون دل الله الله تعالى يكمس تسي الله تتوقع ما جني وانتن أبن دبوك رسا زاكو جي أدي تونك نكتن دبوك كيسام نشوغ بنتن دبوك تيكي زاكو سو كينزو زا أنا دوسو أوجن سنمو كتن دبوك كيسام زاكو رسا سو دكاك زاش كتن بكتن كينانكو ano sai kenan idan mutun ya shiga cikin bakin ciki da damuwa akan wani abu da ya rasa ko wani mummunan abu da yake tunani zai same shi me zai yi sai Allah ta'ala ya ce to wasta'inu bis-sabr was-sala ku nemi taimakon Allah ya kubun Isra'ila akan wa'incin abubuwan da za su kubuce muku da yin hakuri da kuma sallah da yin hakuri da kuma sallah sai wa innaha lalle shi hakurin da sallah din la kabiratu wallahi suna da girma sai ce illa alal khashiin sai waɗanda suke da khushu'i zuciyarsu ta koma zuwa ga ainihin Allah to za su samu wannan abu daga shi amma yanzu wannan ko magani ne Allah ta'ala ya bada wanda zamu ji bayani a cikin wannan aya din tana da muhimmanci ga ita wannan aya din kamar yadda ta ba take muhimmanci ita wannan muhimmanci gayin muhimmanci sosai yanda ya kamata shine Allah ta'ala yake ce musu wasta'inu ku nemi taimako al-isti'ana to me ake kira al-isti'ana anan wajen sai ce al-isti'anatu talabul auni shine neman taimako talabul aun neman taimako to isti'ana din nan ta kasu nau'i daban-daban to wani nau'i ne nau'i kusan guda biyar wani nau'in daga cikin nau'in nan guda biyar da Allah ta'ala yake buƙatan banu Isra'ila su amfana da shi anan ya umurce su da shi anan wajen wasta'inu haka dai umurni Allah ta'ala bara nan wasta'inu ku nemi taimako ku nemi isti'ana to isti'anan farko kafin mu je a sauran aji da kyau ila da ƙarshe mu da kanmu za mu bada amsa wannan isti'ana ce Allah ta'ala ya buƙaci banu Isra'ila su yi a nan wajen to na farko da shi ne al-isti'anatu billahi neman taimako da Allah to wannan neman taimako da Allah suka ce hiya al-isti'ana al-mutadammina li kamaliz zulli min al-abd li-rabbi shine neman taimako din nan shine wani ta kunshi cikan kankastan da kai daga bawa zuwa ga ubangijin shi cika na kaskantar da kai daga mu bayi zuwa ga ainihin ubangijin wa tafyidul amri ilayhi duk al'amarin mu mu jingina shi zuwa ga ainihin Allah wa atiqadi kifayati sannan mu kudirce a cikin ranmu Allah ta'ala ya isar mana daka mu nemi taimako da duk asbabin neman taimako da Allah ta'ala ya ajiye shi sannan mu gamsu mu kudirce Allah ta'ala ya isar mana zai ba mu agaji zai taimaka mana zai ce wa haza la takun illa lillah wannan neman taimako ba a yadda kawa wanda daga cikin halittun Allah ba sai ga Allah shi kadai shine Allah ta'ala ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah kai kadai muke bauta kai kadai muke neman taimakonka a wannan ake magana ake irin wannan isti'anan ba a yin ta ga kowa sai ga Allah ita ce al-mutadammina li kamaliz zul min al-abd li rabbih wa tafwid al-amr ilayhi wa atiqadi annahu kafiyahu da kudar cewa lalle ya isar mishi to ba a wa kowa sai Allah shi kadai irin wannan isti'ana shi kadai za a wa wannan to ita ta shiga cikin wannan wasta'inu bis-sabr was-sala innaha lakabir illa alal khashi'in za mu ji a gaba ko an fahimci wannan ko sai kuma ta biyu shine al-isti'ana bi makhluq alama yaqdiru alayhi neman taimako da abokin halittanka
dan adam ko wannan sa cikin abin da yake da iko akai cikin abin da yake da iko akai to wannan malamai suka ce fa hazi ala hasbil musta'anu alai wannan hukuncin ta yakan zo ne gurgurdan abin da ake neman taimako akan shi akan me yake neman taimako akai ya danganta yakan izuntuwa wajibi yakan izuntuwa mustahabi yakan izuntuwa haram yakan izuntuwa makruhi idan mutun ya nemi taimakonka akan ka agaza mushi dan ya aikata haramu to wannan neman bada taimako din haramu kana da ikon taimaka mushi dan ya aikata haramu din to amma kuma haramun ne wannan dan shi sa yake maganar cewa fa hazi al-hasbi al-musta'anu alai abinda ake neman taimako akan shi din wa irin abu ne wannan fa in kanat ala birni in wannan isti'anan ta kance akan aiki mai kyau ne albirru ne fa hiya ja'iza halal ne lil musta'ini ga shi wanda ko fa hiya ja'iza halal ce lil musta'ini mashru'a ga wanda yake neman taimako din an shar'anta mishi walil mu'ini ga shi mai bada taimako shi ma an shar'anta mishi in abin da yake ja'iz ne me ja'izi da Allah taimake ni ka dauki wannan kayan ka dora mun akai na ko akan mashin dina ai ja'iz ne wannan ko to wannan abun mashru' ne lil musta'in ga shi mutumin da yake neman taimako din ya nemi taimako a irin wannan matsayin ya halatta kai kuma da zaka taimaka kai mashru'i ya ce ya halatta kai maka taimaka mishi dan abun ba haramun bane shi shi sa Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan shine wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa an ban jannan ko sannan kuma in kana ala ifmin in kuma akan zulmi wanda na kawo taimake shi yace da Allah ka taimake ni akan ishagiya ko in doki wani ko kwace dukiyan wani wannan fa yi haram wannan haramu ce alal musta'ini wal mu'in akan wanda yake neman taimako da kuma wanda zai taimaka din da ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wannan bi halatta sannan kuma in kana ala mubahin in kuma akan abu ne halal fa yi ja'iz ita ma lil musta'ini wal mu'in din ga shi mutumin da yake neman taimako da kuma wanda za a taimaka wa din wani lokaci ma kan bai din qad yusabu ala zalika sabul ihsan za a ba mutum lada lada kyauta kai da zaka taimaka din za a baka lada lada na kyautatawa so da mustahabi ne wannan da Allah a gaza mun ka dora mun kaya na akan mashin dina tura mun mashin dina yi mun kaza misali kina ake dan Allah ta'ala ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin Allah ya baka lada duk da abin mubahi ne ba wajibi bane shi ba mustahabi bane shi mubahi ne abin wannan ja'iz misali kina ake sai ga Allah ta'ala baka lada akan shi sannan shi ma na uku shine yace al isti'ana bi makhluqin hayyun hadir fi ma la yaqdir alai ka nemi taimako da mutun rayayye halartacce amma kuma bai da iko akan wannan bai da iko akan shi sai ka misalin kamar mutum da kan mai raunin gaske sai kace da Allah taimake ni ka dauki wannan dutsen ka aje mu kan ba zai daukan dutsen suka ce haza lagun dan ba zai iya ba bai da iko aka abu gashi da rauni kuma ka bashi wani aikin da ba zai iya ba kai ma ka san ba zai iya ba suka ce wannan lagun ne shi wannan babu wani abu da yake kan shi an bin wannan ko wannan wasa ne kawai bai da wani abu a cikin shi sai na hudun su shine al isti'ana bil amwati mutlaqan aw al ahya neman taimako da matattun mutane ko rayayyu ala amrin ga'ibin akan wani al'amari wanda ke babu shi la yaqdiruna ala mubasharati ba za su iya runguman shi ba su baka wannan taimako akan shi ba sa iyawa to wannan shirka ce babba babban shirka ce me yasa aka ce shirka ce wannan irin wannan abun bai afkuwa daga kai almusta'in neman taimako din lil mu'ini zuwa ga wanda zai taimaka maka din face ka kudace a cikin ranka shi wannan mutumin da zaka kira din ya taimaka maka yana da wani tasarrufi boye a cikin rayuwarka kaga gashi din mutacce ya riga mutu kuma wannan abun ba zai irin kuma yayin shi to ka kudurce a cikin ranka lalle yana da tasarrufi boye a cikin rayuwarka haka barka kira shi baka agaji wannan shirka ce babba to sai na karshe sai ce al isti'ana bil amali neman taimako da ayyuka wal ahwali da wasu halaye al mahbuba ila Allah yake so dan ka cimma wani abin da Allah kuma yake so
وهذه مشورة وإنما أنا سنش أبن شرع أنتاني أم بن جنة وإن أبن شرع أنتاني شيء أكيسو كان يمتي مكو دون أيش هو وانا حالي وإن الله يكيسو دنك تشمع أبن دا الله إنك يكيسو دنك تشمع أبن دا الله يكيسو تو وإن استعانة ننتقرشي إتتي الله تعالى يكيسو وإن آياني هذا neman taimako bis sabri hakuri wassalati da sallah akan mene wayancin abubuwa da suka kubuce musu na shugabanci da abin da suke samu na duniya da suke tunanin in sun imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam duk da sun san manzo na gaskiya shine kuma manzo na karshe sun wa'azi akan haka din zai kubuce musu sai Allah ta'ala yace to sai mutum bukon Allah din da yin hakuri ga wancan abin da zai kubuce musu duk da an riga sun yi imani da manzo Allah din sannan kuma su yi sallah Allah zai rage musu wannan bakin ciki din sannan wancan abin da ya kubuce musu za su riske shi kaga sun yi hakuri sun yi sallah din sun riski abin da Allah yake so shine iman da manzon Allah iman da littafin da Allah ya saukar mishi kaga sun nemi taimako da wani aiki da Allah yake so shine hakuri da wani aiki da Allah yake so shine sallah dan cimma abin da Allah yake so shine imani da annabi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam amma bin wannan ko sannan kuma bayan sun cimma wannan abin abin can da ya kubuce musu sakamakon wannan hakuri da suka yi da wannan sallah da suka yi suka yi juriya akan wancan abin da ya kubuce musu suka cimma abin da Allah yake so Allah zai maida musu da abin da ya kubuce musu na shugabancin da kuma abin duniya za su same shi umma yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib duk mutumin da ya tsoron Allah Allah ta'ala zai same shi mafita cikin abin da yake ciki na damuwa sannan kuma Allah ta'ala zai azurta shi ta inda bai tsammani ba zai samu wannan zai samu wannan duka ake to shine Allah ta'ala ya ce musu wasta'inu billahi wasta'inu bis-sabr was-sala an bin wannan ko zamu zo mu yi bayanin ta wani hanya ne mutum zai nemi mutum ya shiga cikin halin kunci da damuwa da bakin ciki da mummunan kaddara ta wani hanya ne zai bi ya samu ya yi aiki da sallah ya samu taimako dan fita daga wannan kuncin da yake cikin shi wannan abu ne da yake mujarrab kuma ka jarraba zaka samu fita insha Allah abu ne mujarrabi wasta'inu bis sabri ku yi hakuri ku nemi taimakon Allah bis sabri dan sabr nan saka cikin cikin amalul qulub aiki ne zakata والصلاه كما تنا daga cikin a'mal na anil jawari didi sallah ta hada aiki na jawari da kuma zuciya amma anan an kawo ta a matsayin ibada ta anin gabbai kuma daga karshen aya din Allah sai ya cika ta da wani aiki na zuciya wasta'inu bis sabri was sala innaha lakabiratun illa alal khashi ya bude ta da aiki na zuciya ya ƙari da aiki na zuciya a tsakiya kuma ya kawo a amalul jawari ayyuka na gabbai duk wannan tarbiya ce da Allah ta'ala yake yake wa banu Isra'ila daga ciki har da mu a ciki sai Allah ta'ala ce wasta'inu sai ce bis sabri da hakuri me ake kira hakuri a cikin lugar larabci kamar yanda ibn al-qayyim al-jawziya rahmatullahi alayhi a cikin littafin shi uddatus sabirin ko idatus sabirin da ana karanta shi hakan uddatus sabirin tattalin masu hakuri abinda Allah ta'ala yayi tattali ga masu hakuri ran tashi al-qiyama idatus sabirin alƙawarin da Allah ta'ala yayi wa masu hakuri da ana karanta shi wannan a cikin littafin nan shafi na 15 yana cewa as-sabr lughatan huwa habsun nafs shine tsare rai anil jazai daga barin raki mana in abin damuwa ya same ka a cikin ya same ka da haka ka kokari ka tsare ranka kada damuwar ta yi katutu a cikin zuciyarka akwai damuwa akwai bakin ciki
amma kuma in ciki din kada ya fitar da kai ka faɗa abin da ba zai yaddar da Allah ba ka faɗa abin da Allah ta'ala ba zai yaddar da shi ba amma dan bakin ciki a cikin zuciya hankalinka nan zaka faɗa abin da Allah zai yaddar da shi wannan babu ne anza Allah lokacin da aka mai rasuwa yaran shi rasu Ibrahim hawaye na zuba a cikin idanuwan shi suka ce haka sai yake ce ai alqalbu tahzan wal aini tadma wala naqulu illa ma yurdillah ko illa ma yardallah zuciya tana bakin ciki hawaye suna zubar da idanu suna zubar da hawaye ba za mu fadi wani abu sai abin da zai yaddar da Allah ko sai abin da Allah ya yaddar shi shi za mu fada duka ki haka shi akwai bakin ciki ina kai ka kama ranka din shine habsun nafs anil jaza zuciyarka kame ta ranka ka kame ta bakin cikin kai fitar da kai daga tsari na addinin musulunci har ka zo ka aikata abin da shari'a ba ta yadda da shi ba kar kai wannan amma dole zamu cin zai bakin ciki duka ake sannan yace kuma wal lisani an tashakki shi kuma harshe ka tsare shi kada ya dinga kai kuka duk inda ka zo na sai ya kawo amin kaza abu kaza sami abu ka ta fada ko ina ka dinga amsa liki naki shine habsun nafs anil jaza'i wal lisani anit tashakki wal jawari anil ladmi al hudud wa shakki siyab sannan ka kama kuma gabbanka kakka yayya ga tufafinka kuma kana marin kuncinka yace wannan shine ake kira aini haƙuri an bai tunan ko haka ka dauke shi huwa habsun nafs anil jaza'i wal lisani anit tashakki والجواري عن لدم الخدود وشد الثياب هقوليكي ناكي ديش زوجيار تاي بقين تيكي بقين تيكي ده بيبتد إتد ده جتارن الديني با سنن با دي إند كجي كي تفقنا كي تفقنا كي تفقنا أبو كزايا سامين أبو كزايا سامين التشكي كين سنن كما قبان كهانا ينكا كين كاكاميسو bakai tamarun kuncinka dukan jikinka ba kana yaga tufafinka bala'i ya same ka yanda jahiliya suke in an samu ɗaya daga cikin uku din bakai hakuri ba in an samu jaz'un nafs tashakkil lisan ladamul hudud wa shakkil thiyab ba hakuri a ciki kuma za a gane cewa kana cikin aljaza'u din zai bayyana dan za a ga kana cikin damuwa ta ki kare maka da kuma a cikin shari'a har ila da ibn al-qayyim al-jawziya da malam shaykh usaymin taymiya duka sun yi ta'rifin as-sabr a cikin shari'a huwa habsul lin-nafs wa fidamil laha an mushtahiyatiha wa dawa'iha allati tad'uha ila al-mayl ma'a ash-shahawat wal-malazat shine yake maganan habsul nafs shi ma dai tsare rai din wa fidami laha da yayi ta an mushtahiyatiha ga duk abin da ke na sha'awarta abin da rai take sha'awa wa dawa'iha da abin da yake kiran rai din allati tad'uha ila al-mayl wanda yake kiranta zuwa ga ainin karkata ma'a shahawati tare da sha'awa wal malazzati da abin jin dadi والراحه ده هوتو والكسل ده ين كساله akan aiki alkhairi wal ikhlad ila al ard kuma tunanin dawama a doran duniya shi ake kira hakuri kin na farko dai ka tsara ranka din ka yayi ta ga duk abin da ranta take sha'awa suka ce fidamuha an mushtahiyati hadin nan suka ce kashi biyu ne shi yaye ta daga abin da take sha'awa abin da take sha'awa wanda ya saba shari'a wannan ka yaye ta yayuwa bil kulliya gaba ki dai duka ake yayewa kuma na biyu shine ga abin da shari'a ta halatta ran tana sha'awan shi din kamar wani abinci mai dadi wurin zama na tsatsaye abun hawa lafiyayye tufafi kyakkyawa da ire-iren da abun da rai aka jibinta mu akan shi
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة هذا الله تعالى حكى الله يا لتي ما سمو ان ابوا دكك تو ياي wannan kuma anan wajen shine ka yayi ta katta dauka wannan abin bai dawo ma ne shi zai gushi kakka so shi so na gabaki daya wanda idan ka rasa zaka zo ka kame kana fishi da ko hama da Allah daga ake ka dauke ta ne wannan abin in an samu ayi in ba samu kuma haka Allah ya kaddara shine kaya take na ake kisa manzo Allah ya ce ta isal abdi dinar ta isal abdi dirham bawan dinari da dirhami sun tabe sun yi hasara shi duniyar ne a gaban shi in uqiya min haradiya idan an bashi sai ya tumurna yana jin dadi idan kuma ana shi ta bakin ciki da ko amma Allah ya bakin ciki tare da shi yana damuwa to anan shi ma ka yaye ta ga abin da ke ya halatta halal ne shi kuma an ji an halicci rai an dabi an tare ta akan san wannan abu dabi'a mu ne wannan abu ita ma ka yaye ta kakka so shi so wanda wuce iyaka an bin wannan ko sannan maka yaye ran naka an dawa'iha allati tad'uha ila al-mayli ma ash-shawat abin da ke kirarraki duk abin da ke kirare din wanda zai karkatar da ita tare da sha'awan wannan abin har ya mantar da kai wannan abin ba nan duniya ne na lahira shi fi tabbata duk wanda shi maka yace akai shi karkatar ka cukan zuwa ga duniya kuma kai mun duniyar ta kowace irin hanya kodawa mutuncinka zai zubi kamar da yan siyasa suke kamar yanda malamai da dalibai ilimi suka kutsa cikin siyasa na akan abun hannu na duniya duka kai wannan ya fi karfin hankali ya fi karfin tunani misali kenan kai duniya aka sa a gaba kawai duka kai sannan kuma raha da hutu ga abin da zai amfana da kai a lahirarka sai ka huce wanda dai ka huta kana cikin jin dadi duka ya yi ranka daga wannan abu ba ka zo hutu a duniya bane shi lahira ita ce rayuwa kisa manzo Allah ya ce Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah ya Allah ba wata rayuwa mai dadi sai rayuwar lahira ko da ka zo na ayyar baka je kasuwa ba ana maka abu sai ga abu ya kalle ka ne bakin ciki sai ka samu sanin ce wal kasal da kuma yin kasala akan abin da zai amfana da kai aikatawa wa ikhlali ila al-ard kuma kana yin wani aiki kamar zaka dawo a duniya din duka ya ranka daga wannan yace wannan shi ake kira hakuri in ka tsinci kanka wayan abu da lalle kana da hakuri kai wannan yazo a cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya ko littafin guda biyu akwai hadil arwah mujal na daya shafi na 293 da kuma rawdatul muhibbin shafi na 641 da kuma littafin Ibn Taymiyyah jami'ur rasail mujal na daya shafi na 73 haka suka fassara shi shine Allah ta'ala yake nan yahudin nan wasta'inu bis-sabri ku nemi taimakon Allah da yin hakuri wancan abin da zai kubuce muku ku yaye ranku daga duk abin da kake sha'awa na wannan kudin da kuke samu da kuma mulkin da kuke da shi da abin da yake jawo ku dan ya karkatar da ku zuwa ga wancan sha'awta ku yaye ranku daga wannan abu sannan kuma ba za ku doma a doran duniya din ba za ku mutu za ku kuma zuwa gare ni kar ku asarar iman da kuke da Annabi Musa kar ku asarar iman da kuke da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ku yi imani da wannan annabi din Allah ya ba ku ladan ku kashi ya ba ku ladan ku kashi bi duka ake shi Allah yake bukata daga nan ku yi hakuri ku nemi taimakon Allah ya cusa muku hakuri ku yi shi da gaske din za ku samu wannan wannan shine malamai suke cewa yudlab minhum as-sabr an nema a wajen banu isra'ila din su yi hakuri Allah da atin la akai wa Allah da mai wa Allah da da haka ne shi iman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisbatul amma da sifa gaban ma wa alama yazhabu anhum shahwatur ri'asa da kuma abin da zai tafiyar musu yuzhibu anhum da abin da zai tafiyar musu daga wannan sha'awa ta shugabanci su nemi taimakon Allah su yi hakuri akan yi wa Allah da'a shine bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam su bi manzon Allah ne su yi hakuri akan wannan sannan musu nemi taimakon Allah da yin hakuri da duk abin da zai tafiyar musu da sha'awa ta shugabancin da suke kai da can yana rabirin fada fafaruma ne shi yau kuma ya sauke dawo kasa bayan kuma an riga shi ma iman da manzon Allah ne
an riga shi zuwa wajen manzon Allah kuma ya koma bai da kowa kenan yanzu shi kun da yake samu gidan da aka bashi yana cikin shi za a kore shi motar shi za a kwace masu aiki za su tafi misali kenan ake sannan kudin ma da yake samu duk babu su duka akai sannan mu gashi bashi bane farkon da fara imani da manzon Allah an riga shi imani da manzon Allah din to duk wannan abin zai taso a zuciya wannan abin duk wannan abin zai taso a zuciya ya za a riga ni wannan ya za a yi kaza misali kenan ake ya za a yi wannan zai faɗi wannan magana ba ni fara faɗanta ba shi da aka ce su yi haƙuri an neme su yutlab minhu an nema daga gare su as-sabr su yi haƙuri Allah da ta Allah kan yi Allah bismillah am sai ce faqad kanu sun kasance zawi jahil wa ri'asati ma'abuta mutunci ne da girma cikin mutane da kuma shugabanci to sun wannan duk abin da ya ja su kina suna tunanin ba za su manzo Allah sannan wasu daga cikin mutane suka ce Allah ta'ala bayan wannan shine ake ce musu bayan matsayin su a ma'abuta mutunci da girma cikin mutane ga su da shugabanci a cikin mutanen su gashi kuma mutane suna agaza musu da kuɗi ne suke samun kuɗi to wannan za su kuce musu wannan shine yake damun su wannan shine yake sa su a cikin kunci to nan ne sai Allah ta'ala sai ya ce a ci musu ista'inu bis sabri was sala ku nemi taimakon Allah ya cusa muku hakuri sannan ku tashi ku yi sallah لتذهب عنكم الشهوة شهوة الرئاسة والجاه والنشأوة كشوغبانشي زي تفهم سنن كما ونن جرم ما أكود أجي أجنبايا زي تفهم زاكو سامو أبن ديفوان كو يحقوري سنن كي سلا إذن كنا سلا زي ذات آرو كسن تد كنا غانا وكيد أبنجي دنكن زي من تد كي دوان أبن دكارسا تدي أبنجي دنكي هادي دكي kowa ma ya ƙika kun ji hukun Allah akan wannan sannan kuma abin da kuka rasa shi Allah ya ga dama zai ƙara mai da hankali shi fi ma da wancan duka ake za ku samu wannan za ku samu wannan duka ake to anan aya din da ya ce wasta'inu bis sabri ku nemi taimakon Allah ya ku bani Isra'ila da yaya an rayukan ku daga abin da suke sha'awa da abin da yake ja su karkata zuwa ga an sha'awa din da neman hutu da dawwama a bayan ƙasa da kasala zuwa ga abin zai amfani da ku duniyar ku da lahirar ku to nan ya taƙaitu akan sabr ala ta'atin lahi ne anan ko ko sabr ni'am as-sabr ala ta'a as-sabr al ma'siya da kuma al qadar ba zaka ce dukkan shi ake nufi anan dukkan su na farko su hukunta Allah ne ya kaddara za a riga su iman da manzon Allah Allah ya kaddara haka sannan kuma wannan abinda suka tabbatar gaskiya ne su yi hakuri su bi shi su yi hakuri kar su saba wannan abu da su san gaskiya ne haka duk uku su shigo ciki a tamma a cikin uku din nan as-sabr ala ta'a as-sabr ala ma'asiya da kuma an al-qadar al-maqdur kin wanne fi kuma a cikin ayan nan wanne ne Allah ta'ala yake nufi anan sannan wanne ne yafi anan shine ibn al-qayyim al-jawziyya rahmatullahi alayhi yake cewa abin wanda Allah ta'ala yake nufi anan shine as-sabr ala da'a yin hakuri akan yiwa Allah da'a an bin wannan ko wanda ya kawo yake cewa ayyu anwa'is sabr as-thalasa akmal wani nau'o'in haƙuri ne guda uku ya fuccika sai ce as-sabr al-ma'muri amis sabr al-mahzurat amis sabr al-maqdur wani ne a cikin su yin haƙuri akan bin umurce umurcen Allah ko yin haƙuri daga janyewa daga barin abin da Allah ya haramta ko yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mana wani ne daraja a cikin shi duka dai aya din tana nufin duk haƙurin nan guda uku
an umurce su lalle su hakuri akan abun nan guda uku to amma kuma wanne ne yafi wanne ne Allah ta'ala ya kira su a cikin wannan aya din sai yake cewa as-sabr al-muta'allil bitaklif shine hakuri wanda yake da alaka da an taklifi wa huwa al-amr wan nahy shine umurni da hani yace afdal min as-sabr ala mujarrad al-qadar ya fikcika akan yin hakuri akan mujarradin kaddara ko abinda Allah ya kaddaro maka mutun yayi hakuri ya bi umurnin Allah yayi sallah yayi azumi yayi zakka yaje aikin haji ya hanu daga barin cirba gashi na ganin kudi uru za su zo mishi dan da nan zai arziki cikin dare guda amma haramun sai yayi hakuri ya janye ce ba zai yi ba sai ci wannan ya fikcika ya fi daraja ya fi kima ga bawa sama da mutun ya hakuri akan abin da Allah ya kaddaro mishi na wani bala'i wanda yake babu sababin shi ko ya tsinci kanshi ne a ciki ya tsinci kanshi ne ko a ciki duka ake an bin jannan ko me yasa aka yi ta wannan sai yake cewa fa inna hadha sabra da mu wannan hakuri alal qadari ya ati bihi al bar wal fajir mutumin kirki da mutum maza duk sun tarayya a cikin wannan abu duk sun yi tarayya akan hakuri akan kaddara wal mu'min al kafir haka ma mu'min kafir duk sun yi tarayya yin hakuri akan kaddara sai ce fala budda li kulli ahadin min as sabr al qadar ba makawa kowanne daya daga cikin mutum musulmi ne ko kafiri mutumin kirki ne ko mutumin banza yayi hakuri akan kaddara ikhtiyaran aw iraran ko da zaɓin kai ko akan dole ya hakura ai da ƙarshen kai Allah ya jarabe ka da wani bala'i da ƙarshe dai dole sai kai hakura ko dai kai hakuri zaɓin kanka Allah baka lada ko kuma akan dole zamani yayi saka muka hakura ai sai ka hakura dole misali kenan ake to shi sai ana wajen da yake da mumini da kafiri ayin tarayya da mutumin kiri mutumin ayin tarayya akan wannan amma wancan yin hakuri akan da'a yin hakuri akan barin abin da Allah ya hani akan shi wannan ikhtiyar zabin dan adam ne shi ba idara bane zabin kanka ne zabin kanka ne yin hakuri akan da'a yin hakuri daga barin aiki saban Allah zabin kanka ne wannan abu wannan mu sai ka tarbiyantar da ranka har ya baka juriya da hakuri ka zo kai sallah ka zo kai azumi ka sha wahala tara dukiya sannan ka cire ka bada zakka ka shawaran talar dukiya ka cire kudin ka kai ziyara aikin haji kuma kudin zai ƙara dawa ba ya tafi kenan duka ake to zaɓin kanka ne wannan abu nisanta abin da Allah ta'ala ya haramta musamman abin da jama'a suke so na kudi ga dai kudi ga su kuru zaka samu na alkhairi amma sai ka binta ga haramun sai ka janye kanka ka ce ba za ka yi ka jure ka yi hakuri baka buƙatar wannan kudin a ga wannan zaɓin kanka ne sai ce to wannan irin hakurin shine sannan kuma shine Allah ta'ala yake buƙata mu yi anan wasta'inu bis sabri sai ce wassala wasabri ana wajen yin hakuri wancan abin da ya kubuce muku na shugabanci da muƙami da kuɗi ku hakuri ku bashi ku yi imani da manzon Allah sannan kuma ku yi sallah umurin da ya baku kenan ake ku yi hakuri akan wannan zai zo muku insha Allah duka an bin jannan ko sai yake gane wa amma sabr al awamir wa nawahi yin hakuri akan umurce-umurcen Allah da nisanta abin da Allah ya hani akan shi wasabr atba'ur rusul shine hakuri na mabiya manzanni hakurin mabiya manzanni ne wannan duka ake wa a'zamu ittiba'an wanda yafi su yawan bin manzanni shine asbarukum fi zalika shi juriya akan wannan shine yake juriya yayi hakuri ya bauta Allah ya jure akan wannan duka ake ba gani ko irin wajen din sallan tarawih din mustahabi ne misali kenan ake sunnan sai ga mutum da yafi juriya yafi hakuri da shi za a fara a gama duka kuma a watan duka ba zai yanke ba wani ko sai gan shi ya bi sai gudu amma bai nufi a wajen Allah ina kawo magana hakurin ne misali kenan ko juriya akan aikin da'a din aikin da'a ne wannan kuma da zai hakurin taddaran shi zai ta juri zai ta gidi har a gama duka wata dai an gama shi kenan sai kuma shekara mai za ta ƙara dawo sannan za ka ƙara yi duka to shine hakuri akan wannan dan zaɓin kanka ne wannan wannan shi ma ibn qayyim jawziya shi kawo shi a cikin litafin shi iddatus sabirin ko uddatus sabirin shafi na 63 zuwa na 64 sai mu tsaya wajen insha Allah zuwa gobe sai mu dora kai ko akan dai ayatin Allah yake karsa an ce lokacin na shiga cikin lokacin ko na ci minti biyar ko
الحمد لله الله يساك عمالنا الكيري قارة مسلا فيها قارة مرايو البركة تناتر وهذا تنبيهي مسمن يوم واما سبومو كبوبين سادروا وانا سكي روبوتو تنبيهي مسمن نتشكين غروب دمنا امسوشن تنبيهيكو akwai wanda suka dan complain akan cewa ba sa samun tambayoyi to tunatarwan shine tun a farko mun yi bayanin hanyoyin samun ansan tambayoyin kamar haka na farko idan an gama darasin tafsiri ana aikin tura dukkanin tafsiran a ranar da aka yi tafsirin tsakanin magariba zuwa isha'i idan mutun ya bibiya darasin musamman gaban karshe minti 50 zai samu amsoshin tambayoyin hanya na biyu kuma muka ce tashan alheri radio DITV suna sawa karfe 10 zuwa 11 shima idan ya bibiyi karshen darasi zai samu amsoshin tambayoyin sannan hanya ta uku shine muna aikin yayyanka tambayoyin daga baya mu daura su to wanda kila wayanda suke bibiyan suna jira ne ta wannan hanyar so sai suke samun jinkiri akan wannan to sai a cigaba da hakuri da mu akan wannan mai tambaya na farko wanda yake cewa assalamu alaikum malam Allah ya kara muku lafiya mai amfani menene hukuncin mutumin da yake kyauta da abin da ba nasa ba a wannan ayin lagawo ne misali kenan ko shi ma ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam wacce daga cikin sahabban manzo ko kuma wanda daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam sahabiya ce ma take magana cewa idan Allah ta'ala ya dawo da manzo Allah lafiya daga wani yaki da ya tafi za ta yi kyauta da rahmun manzo Allah sai Allah ya dawo da manzo Allah lafiya sai kuma manzo Allah aka gamshi gashi to sai manzo Allah sai yake magana cewa la nazara li ibn adam fi ma la yamliki babu alwashi ga dan adam cikin abin da bai mallaka kai sadaka kai kyauta da abin wani ba naka ba misali kin akai naka nan ba zai haka ba Allah sai ya fada aka abu naka bai kamata ai hakan nan naka mutum bai yin kyauta da abin da yake ba nashi idan kuma ka dauki abin da yake ba naka ba kai kyauta da shi mutumin bai sani ba yana da salo kamar sata wannan cin amana ne sai kan mishi ya halatta maka tukuna ka naka za ka kyauta da abin da yake mallakan ka ne in kai kyauta sai Allah ta'ala ya baka lada amma idan kai kyauta da abin da yake ba naka ba salon da sata in me shi bi sani kuma me shi ya sani ya takaririn hutan da shi kenan yawa wannan shi na'am wanda ke cewa assalamu alaikum da fatan mallan yana cikin koshin lafiya shin mallan ya ake gane daga lailatul qadari kuma da wani lokaci take bayyana dan lailatul qadari manzo Allah yayi bayani sallallahu alaihi wa alihi sallam cewa ana samun ta ne a cikin goman karshe sannan kuma ana samun ta ne a cikin mara watar wayan kuma ana samun ta ne a cikin bakwai na ƙarshen watan Ramadana din mara da yake magana goman ƙarshe a riga san goman ƙarshe din maran kuma daren 21 daren 23 daren 25 daren 27 daren 29 su ne ake samu sannan kuma bakwai na ƙarshe shine daren 27 din da ana samun su a cikin su duka ake sannan kuma shi wannan dan albarkacin shi yana faruwa da zarar rana ta fadi har zuwa bulluwan alfijir salamun hiya hatta maqal alfijir mana aminci ya tabbata a cikin wannan daren daga lokacin da rana ta fadi har zuwa bulluwan alfijir laka rana tana faduwa daren ya shiga in daren ne daren ne ka dace da aiki alkhairi a cikin shi ka dace a cikin su duka ake sannan ka ce washi garin shi zaka tadda gari ya daidaita yanayin garin ba wida din ta da yace daidai gurgudu ba rana can ba zafi can ba sanyi can akwai wannan abin duka ke za ga wannan abin daren za ga ya daidaito akai wanda hadisi ya tabbatar da wannan shine inganta amma a ce kaba ta fadi kai mutane ba su da kawuka duk wannan ba gaskiya ƙarya ne duka ke amin can nan ko duk wannan ba daidai bane su duka ke Allahu a'lam na'am wannan ke cewa assalamu alaikum mallan shin yana halatta ga mutumin kirki ya aure yarinya wacce mahaifinta mutum banza ne misali ya shahara da damfara bin mata da makamantansu in ita mutum ne kirkici ita mutum ne kirkici amma ya hudul hayy min al-mayyit wa hudul mayyita min al-hayy ana yi samun misali kina eh kallama ku a can baya zaka tada ayyuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka tada wasu daga cikin iyayen nasu kafirai ne kuma sun mummuna aiki da sauransu kuma an aure matan su sabai duka ake ita mutum ne kirkici ta ɗabi'antar kyakkyawan aiki ta nisanta abin da ubanta yake aikatawa za a aure ta babu laifin misali kenan kai in kuma aure shi ba zai aure su ita ma sai ta koma hanyar mahaifin nata kenan ko haka nan Allah ta'ala ya kan fitar da mutumin kirki da wajen mutumin banza sannan kuma Allah ta'ala ya kan fitar da mutumin banza daga cikin mutumin kirki duk Allah na hakan haka za a yi aurenta in ita mutum ne kirki ce an bayyana wannan dama manzo Allah ya ce tunkarul mar'atu li arba'in ko
ana aure mace dan abuwa guda hudu na farko zance ana aurenta saboda addininta shine na ƙarshe ke manzo Allah ya ce fasfar zati din tarbat yadaka laka ga rabota mamuci addininta da kyakkyawan addin kyakkyawan dabi'a wannan ka aureta ko da iyanta ga suke nan duka amma jonnan ko wanda ke malume duka ba wanda ya saba ne akan wanda zai aurenta kuma haka da ko audin sharɗin wannan taka sana cewa dan mutum fasiki ne shi mutum banza ne shi bai zari mishi wannan taka shi na aurar da yarinyar shi sana cewa alfis la yaslimul wilaya fasikanci bai zari mutum wannan taka na aurar da yarinyar shi sai dai ko lakin yadahu fil aqd yana suka aurar ne wai aurar aurar nan ai waliyin ta shine mashayin gina dan fashin nan shine wali shine ko za a fada baki ko amma ita mutum ne kirkici haka babu lifi dan an aurar ta akan wannan abu babu lifi akai duk amma mutum wannan ko أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.